muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Abin da muke karantawa a wannan littafi Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. ‘Ya'yanmu da aka sace a makaranta ta jami'a da ke Gusau da kuma jami'a da ke Dutsen ma, muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na alhayyu alƙayyum ya kubutar da su. Dukkan wani wanda aka yi garkuwa da shi a babin zalunci a ko'ina yake a duniya, Allah ya kubutar da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kare al'ummarmu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya amintar da mu, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a ƙasarmu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan alkhairi da yake ba wata al'umma, Allah ta'ala ya ba mu. Allah ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. A 'yan uwanmu da ke cikin jarrabawa da hali da ake ciki a can Gaza, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da su. Allah ta'ala ya ba da zaman lafiya. Allah ta'ala ya zaunar da wurin lafiya. Allah ta'ala ya zaunar da wurin lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na alhayyu alkayyum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa manya-manya. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah ta'ala da addu'a irin addu'a ta annabi Yunus alaihi salam, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allah ta'ala ya taimaki ‘yan uwanmu, Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina al-mu'azzabina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina al-mustad'afina al-mu'azzabina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina al-mu'azzabina fi Gaza. Allahumma ansurhum. Allahumma ansurhum. Allahumma ansurhum. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم انصرهم. اللهم انصرهم. اللهم انصرهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم.